Cikin zuciya a farasa na afan. Kai wani irin mutum ne ba ka gani ne? Za ka buga mun mota kai wawa ne? Shege da kiki ma da kai. Wallahi tallahi sai ka san wanda ka bugawa mota. Naji, amma ki hakuri. Hello baby na, kana ina? Ina jinki. Ina kan hanya wani wawa ya zo ya buga mun mota na dan Allah ka zo yanzu. A ina kenan? Wani ɗin iska ne wani kirke min shi kakke bashi ya tafi. Yes, ga nan zuwa. Ga nan zuwa. Abokina zo mu ji da Allah. Wai wani ɗin iska ne ya buga wa mata na mota, wai kuma har yake faɗa mata maganganu. Matanka? Wai. Ki goge mata mota. Allah zo mu je. Sanction down! Fire! Yana yi na dai don uban shi. Gashi. Yana ma shi ne wannan? Shi ne.